son ku bibiya domin ku karuwa. Barkanmu mata, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci. Ina mana fatan alkhairi. Ina fatan abin da zan kawo muku yau zai same ku cikin amincin Allah. Kaman kullum wannan fili namu na Moment with Bilkisambo yana bayani ne akan al'amuran mata. A yau za mu duba mata da kuma irin kariyansu. A matsayinki na mace, wani irin kariya kika zaɓar wa kanki wanda zai amfane ki, amfani iyalanki, amfani al'ummanki gabaki ɗaya. A kullum damuwa na wani irin taimako kike ba wa iyalanki da al'ummanki a matsayinki na mace. To, kaman kullum yau ina so na ɗan yi sharhi ne akan wannan kariya. Na farko, mata bayan mun je makaranta ai amfanin na gaba shine cin riban ko? To duk abin da zaki ci riba ki tabbatar abu ne da kike so daga cikin zuciyanki. Da yawa yanzu mata sun tashi suna sana'o'i daban-daban. Wasu sun zaɓa zuwa aikin ofis shine sana'ansu, masha Allah. Wasu kuwa aiki a gidajensu ne, su suna yin sayi da sayarwa kuma tana kai musu, alhamdulillah. Wasu kuwa sai sun fita su gwagwarmaya kafin su samu yadda za su yi. Hasbunallah, Allah Ubangiji ya dafa mana a dukkan abin da muke nema. Kaman kullum wannan shiri tana ba da shawara ne kuma tana ƙarfafa gwiwar mata domin kuwa su san ya kamata su tsaya akan kafansu. Kwato kowane irin sana'a za ki zaɓar wa kanki, ki zaɓar da abin da kika tabbatar zai ɗore. Kar ki yi domin ƙawata wance, makwabciyata wance sana'ar ta kenan, ni din ma abin da zan yi kenan. To kika san irin dabaran da take da shi, ko kika san irin taimako ko ƙarfin jarinta a cikin wannan sana'a, ke dai ki ƙoƙarta 'yar uwata. Ki ƙoƙarta ki tashi ki nemi sana'a, ki nemi abin da kika tabbatar a unguwan da kike zai shigar miki, a garin da kike ke din daban ce, ba wai don wacce tana yi ba ke ma ki ce zaki. Akwai mata da yawa a cikin ƙasan Hausa. Wasu in ka gansu sai kai mamaki kamar sana'an da suke yi kamar maza ne kawai ya kamata su yi shi, amma a wajena ni kan sana'a ce na burgewa. Akwai wanda su fa a yanzu nan sai su gina maka gida tsaf ka ɗauka namiji ne ya gina amma mace ce. Akwai matan da yanzu ka gansu saman kwano su suke rufin gida sai ka yi mamaki ka ce ya kasance haka. Duka cikin wani gata ne da kuma irin tashi da jajircewa da matanmu yanzu suke yi. Sana'a ba a rena masa. Yau kujerun gidaje nawa wanda ake zaune a kai kuma mata ne suka yi. Mata nawa muke da su wanda matuƙa jirgin sama ne, matuƙa jirgin ruwa ne, matuƙa jirgin ƙasa, matuƙa manya-manyan tireloli. Za ka sha mamaki, abinda za ki kawai ki bincika zai tabbatar miki. A cikin waɗannan sana'o'i da muke da su suna nan daban-daban. Wata so take ta zauna akan kujera tana juyawa kuma tana ba da gudunmawa mai zurfi. Wata malamin makaranta ce, wata kuma likita ce take zuwa, likita ce a asibiti. Wata ita kuma ba abin da take yi sai zama a gida ta sha bacci. Ita a ganin ta lura da 'ya'yanta ma shi ma babban kariya ne. Kowane irin yanayi 'yar uwata kika ɗauka, ni kan a wajena daidai ne. Mu dai kasance muna nemar wa kanmu sana'a, domin kuwa kar ki zauna ya kasance bani kamar da kullum nake faɗa, gyaruwan auren ba yakan kasance ne idan akwai abin da zaki bayar. Wace irin gudunmawa kika bayar, to yanzu sai ana haɗa hannu da ƙarfe tsakaninki da mai gidan, sannan komai zai daidaita. Akwai hidimomi da yawa a kansu, akwai hidiman iyayensu, akwai hidiman lura da gida, amma idan kina sana'a ke ma kina kawo wani abu zai taimaka. 'Yar uwata, kariya yana da kyau ki dai kasance abin da kike yi abin da kike so ne daga cikin zuciyanki, ba domin wata ta ce ki akwai riba a wannan sana'a ba. Kowane iri ne 'yar uwata, mu tashi mu nemi na kanmu, domin kuwa duk abin da kai kake yi wa kanka, kake murza kuɗinka, ya fi a ce wani ne yake kawo maka, domin idan kai haka za ka kasance 'yar bani ko ba haka ba 'yar uwata. Allah Ubangiji ya taimaka mana, Allah ya ba mu sa'a a dukkan abin da muke nema. Allah Ubangiji ya jagoranci mata na duniya
a ko'ina suke. A daidai wannan lokaci nake muku ban kwana nake cewa sai mun haɗu a wani shiri in Allah Ubangiji ya kai mu. Sannan akwai a Facebook ga sunan zan faɗe shi ɗan uwa. Moment with Bilki Sambo ku bibiya domin ku karuwa. Search Moment with Bilki Sambo on YouTube, Instagram and Facebook. Ku nemi Moment with Bilki Sambo a YouTube, Instagram da Facebook.